alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah sabai kul margantai da su jere da jaryan a tabbatar ko subhanahu wa ta'ala sai ko kan nabi ne ta kana ganda ita ka ko kan da mai ita ka an bayiran da haikati bai irko no gobe haikante kabisa dai kan gogate dai kan manti dati mata na ga ciya da sujin da halla sai du manti kasin da mi asin da hirri am tabbati diyoga diyo kan ba diyo kulu diyo kirko ne san ba suji ta kare kulmar ganta si sujo da halla sama tabbata wundo bore ga da sahabai ga da wore kan na sahabai ke banda ganin da waryan diyan karkayen do irka sijir su bananta tarifai wandunka sigira zongo waran kicin litacin ta Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu akisa gore wakin da ganta tabbat Umar na galle feri kaman son kai haraka so mu Umar man nan hay kulkan ti gallu beri kan igigan da kadda labo banda bon Umar na feri kindo ina dina da ira kindo mo in jangal da kibon Umar da sham labo kul feri da kulkan go sham labo min danta ya di mono kadalika an dimashq feri Umar bin Khattab radiyallahu anhu an Basr feri wadin banda an kudusta mana yahudai ga sauke Umar fenika haikul kan tima na farisan ce labai gallube da gallu kaina Umar ni kulta mana farisan ce ga haikul sai hayye kadai kan makulyan Umar bin Khattab radiyallahu anhu tabbat idin kuna farisan ce ko konno Umar halmanci muzo iran labo bore da irak labo bore iga hasa konno Umar halmanci muzo nigin mo haifo kit sababu hadda bore kan ngi ya islam yon danga da fi arafi da ce kan di sahabai wow ifo kit sababu kace umar ni konna kababur kulu hala umar wi yango bora kan umar wi hal bora din musib mana boro darzante bore wodo kan ngi ya islam yanno nigin mo haifo kit sababu ida sababu go mana da rawara umar bin khattab radiyallahu anhu gallu kul sino kan al-islam tariti ara kadda umar na islam tariti da ara katum mana farisan idru mancai ini labai ta iga ini daule ta iga ini hine ceri tabbata fokusi sai kadai in ye katan kufun digatan wa kan wanji mu tabbat kalbora mu sai mana buddo kurante imma bora mu jingan no war bora mu jingan labo wala mu jingan administra gaba da mu sai mana tamkan igidinai a shindi batan fo karra wangu be fote walla mene batan fo karra wangu te kan sigine mana wali mene ferigi te kan sigine security tikritin tabbat basan fono kan go mana nahar dajala ja sabon nahar jadala dajala a mashkil mana guru jas fono kan irga bai matkil kuban da tarihi khaira annabiyam yan ibisi mana guru dimbon tabbat basan no kan ago ruma ke farisan kai igabara yar mu kadalik larab yango bat marra kayan ga hanska bagu mu larab gonda mana gallubo mana bat marra to son kai hiro farisan kai ininge jama kulkan cindi sai ni kul morguno ni bat madara son kai ininge siba kala ngem ko gornon zama ku singe labira yari mono kadalika kul man cindi hayye son kai in ga ka sine ce ci larabe kai gono bat madara kai man tubi kitab islamiyan daru man cikin da kai yan ihange sandi gande ga gabu tabbati ni ga sine ce ci ininge ko gornon bat madara kan mana tikriti alwato kito nodin ininge azan fote dabar fote kan ine dabaru dinge hika islamic kusrida ininge gota be fo fansi ne khanda ko din ina fansi guso wadin bandi ne fansi ina fonda kusrida kan islamic bisa iye hari mo boggatara kan agato dinge me fo hari yawoninti irga sai ce kimo mana ngay tel larab fo kan gobat mara kay man tubiga in go woni tay kan te manager bo ta tla sabai alwato kini ngay so woni te kaban so kay labaro ko to sa'ad bin abi waqas ga nga mo go mana farsa ci labora har ban kini jalluberu kul fi gaban sa'ad alwasika trek samu marsi bin al-khattab radiyallahu anhu ay kan mo farsa ci go tatun bi mana solan da daban da azan ciki te no hare lodin te ko banda wala mene te ko te ya hare patma kasi ni na dajala so ifo no umma dir fi har ko ne ra
Umar bin Khattab radiyallahu anhu amanne sahabai sai watan kufun amanne wuye kafu yambo a Umar da sahabai ga kisne duwan go azanci da bari fokoi ne zamir bai kan Umar bin Khattab radiyallahu anhu annabi alaihi salatu wassalam a koran ko Umar khilafa kan wa tikulkan Umar duwa Umar to kwara tabbat agala abu fili Umar bin Khattab radiyallahu anhu tabbat alfari gazamu hali gina sai mana وموسع الفتوح في الأمصاري بورنو كيركو سبحانه وتعالى أنو غادي الله بفيري أنا الدين ديرا سوكا ومني سعد بن أبي وقاص makatare wangari ya kenga hanskabagu modin manmu da wongu ko beri kenga wan wongu awurse kenga wan wongu makatare wongo mo mate kunda mate sassa musatai katarga matkan annabi alaihi salatu wassalam alwat kul kan wongu katare agite kunda agi ka katarga kunda fo kul gowani satwo ne gowani igite mana kunda ya forrende igamara ginyadde yanda mana kunde dingamara nam wane wongwani yanno ko ma ganan sokone mate kunda fo kul be saskar rangu hanga koy dabar karai yari mona kadalika nda borike nga hay da yaji walir ne toko koy afokul won kundara ale mu wongo kul suktumo katarai den wongo kul suktumo ni katarai madan wongo won koy be rokan ni tonandi wongo ne tengi man abdullah ibn mu'tam madan wongo kul jini nganum ka rabi'a bin afkali al-unzi ngo ma da mana wongo kambu hari al-harith ibn hassan az-zuhali ngo ma da mana wongo ma da wongo kambu hari nga so kelim da furat bin hassan al-ajali ngo ma da mana wongo kambu hari na'am nga mukatare wongaro kasi ne sa hani'a ibn qaisi ngo ma da mana wongo jine aga korbi mana wongo wonko biro ga kai mana abdullahi ibn mu'tam ga san kai barkare kan go iramu nim da yake jinfuna kasi ne arfata min harsama ngam ma da mana barkare jini burwane im fattaga hanjal ka koy mana ibare dindo da dai ko subhanahu wa ta'ala ni ga kasnai irko subhanahu wa ta'ala kodar izami bon to abdullahi ibn mu'tam ngin rabi' ibn al-afkal ngedin im yega ka im fandat mana burwadi yambat modra im ke ko manar ko addina ga yawo monote sahabai in kundawo ne sola hakika in sola te matkan de umman liyama dai go fatta soke go gare mana wongo ndo bore mir ko bay isi yirsu bananta tarife wondunka hir kara irgidi anda be mekki sey tarnalay tarifai yali mono kadalika irgidi borsu banantay wongare da Umar da wongu wonko kaka tariyan Khalid ibn Walid yan Sa'd bin Abi Waqqas yan irgidi sahaba jerei katin mana wongare kayan fatta do kayan mafatta wani yarra afokul gondo kasi go wasola da wongu kasi ga sola borago fulan zam dayno jirbiyan imi kaka tare ko ne irgidi borewo kisse itarna ne tarihi wa kan wanda tarihi sir kai to nan di ay al-Hasan Abubakar ay irko subhanahu wa ta'ala ngwari burkul kan ne gasira to le nda yarra irko mir morgum nora irko mir morgu jannatul firdausi na'am Umar bin Khattab radiyallahu anhu alwaqtu kan ayamar yun wakati Sa'd ya to mana to Sa'd bin Abi Waqqas gurbat madra nungo kan wongo labarun biyar asunan dimana wongare wa wadi manna ni sokon matkan man yamra mi sokonda aka tarai wongari zambargu katumi mana haikan fati gogare mana labor da kan mana tikriti e fatta modu tinai yari mono kadalika igo koy galukul kan go fondara igite da da'awa islam tare ce yan yari mono kadalika igo ce koy mana koy fonda irko adina ga tabbati gogare mana bore dindo kayan fatta kanin ge wongi si nan wongo alwato kan sahabai ka tonon ika to bat makasi na tikriti ka sabanda il fonda kosre sahabai si tabbat ina goro goso fansi ka sahabai ganjin bisa sahabai mo go iwanu wongundai wani man sahabai tabbat iwani bima na siyasa kibis borone yan soke sahabai ininge bo sokonnon in wongo kulzuman batmarra sonke igice ko addina ga tabbat borewo
ira boriyan tubi alwato kini ga nodin ira boriyan tubi ta islamiyya boriyan mo wanji boriyan ka sulhute ininga tubi ka manga sulhute nge sabka sinate haikan mo nge wafu ku ma jangal wayim da kinge baki da kinge mo wane bonno ku ka tito ne bangandi amma bori kinga haska bagumo kayan ida sahabai gana durwani ra hakika larabai ra burbo tubi kai kagar mana batmar rakasi ne tikriti hakika wongodin mante wongu zaman wato ka sahaba to kwara bore kayan ida bazare gusafansi tabbati ne cindo goro jasad nongon guson ki fansi batambanu fono kam batman no worbuni cindo lalle ine burbo halki mana goro dra burbo bu mana katin mana chafrido hari kambo bore kayan cindi so kai tabbat sahabai man te wongu son kai habar kitin mana bakaru da ke yan ga kurku addina ga larabe da burbo su rika tubi kala larabe ga mana ka sahabai gana alwato ne son kai a cindi labar fo kan abdullahi ibn mu'tam garron kati batama kasi ne nainawa tabbat aman cikal mana galludun gallu ber no kan mu halaka so ago sahabai jin fondara labari ka kutub mana abdullahi ibn mu'tam ga kan nodum bore mu halaka so igo turantiyan e korna addini yadu mu kazaliki gungai addini zina bo kan mana tiludun ciyanno irin musulmi ne nan yawa no annabi ma din ba fane kan sina annabi yunus alaihi salatu wassalam wa ka hamisa gon a galludun kano a son kai galludun kan tabbata annasari ka ba kwar bore gubma da batmarra yadu mu kazalika ndi yahudin mu gobat marra son kai yek labari ka tare ko kasan ba Umar bin Khattab har mutun ne timma na labo ne ce Umar bin Khattab radiyallahu anhu ayeka hantum sahabai ce Abdullahi ibn Mu'tam sai halaka so ngin Rabi'a ibn Afkal al-Unzi aden yau hakikin bisa ko mana ne nawa tabbatin yau muskai imdi kun dace non batmar ran ce kurku addina ga ya da mu kazaliki madrasan sinji wa kazalika ndijin gare yanda kan yi man dodiyan nodin batmo ne kan tikma na tikriti no ata islamai batma al-islam tare lolo ne wucin yara san kai sahabai wona kutun ko igo koy mana batma kasi ne nainawa igo fondara hakika itonge bor zambarta shi kafata igo gari mana nainawa idu mo koy halaka so nge fondara larab bo kayen tubi kayen tajar islam tare tabbati sahabai gan diro walira sahabai il fondo woni gara hakiki ko kutum mana yenewa nge mo halaka so amante wongu nene lokacin kan sahabai ka to binnodo nge mo ci sahabai ga in sahabai no fondi fulla borake ko addina ga yaade mo no kadalika borkan su tubi bore kay woni tubo mo nge mo il jangal sambu ina alkawla sambu nge jangal no yawono tabbat nene wo mo nguma amante wongu wala ko kite mana hijira jiri wakin diddan tara Naam, kango wafa kundi miladiya jiri zangu iddu da waran zicindi iye. Sauke Umar bin Khattab radiyallahu anhu tabbata ka fu sigir beri fora kan sigiran harkan wadin candi kande kati ganima noti al-islam idul suta al-marfuro al-islam ikun halmaci musu ganima hansikati halmaci musu. Sauke Umar tabbat agba ima haykul ka charra baitul mali gutu mangaze kulgu to da alman arzakate al-islam do arzakakan hala imam baykudu mana arzaka wonge kulka tekbi charra sauka Umar Khattab radiyallahu anhu an sigirte sinjira dum lalle ine sahabaira boryanno kan Umar sidiyen woni kati Umar shawar sahabai gano nge mutiriyan ka tare tirawo tabbat tirno kigate bore kayanga wongu wangari de kayan bu bore kayan bu wangira iyale kidi kenan ya da mu kazalika do wangari kayan go sajera do kayan go windera kayan mandu fatji no mare kin do mo hinaban tabbati ma gurgidi matki te baitul mal wasi zama almano gon halmaci murta arzaka gonu wadin man bawo kayan go sajora kayan man to kwara do kayan to kwara do kayan sahabe go de margu ko ne hanno kan haska babu mo zamir bai karu mai ce da farisantai iwar alfaga berai yari mu kazaliki bonko ne iga fanjan dino
iga arzaka marguno gidi kamar jiri da gugula ta bai kan arzaka gode ga margu gode fanjandi iga arzaka fijino wura yawo ga fijideno bumbai sinwa talkai sinwa boragan da kadai kai gonda arzaka ya cin filana kalam bu borkan ga tum karatu ne mu dika babo fonda dai ne gana yawo no borago ba funai igo kom yar mun kadaliki go talkai dorandi yawo mun ni ngi arzaka margu amma bul khattab radiyallahu anhu sarki arzaka kuli ni fansi kadna ki ta mana labain kulga kindo to madina kindo go fondara sarki Umar bin Khattab radiyallahu anhu agora kan sahaba yin charmar goma do ile Umar si irin wani gaba hayawa kan go ga sakon almano kan go zabar mu da yake yawo mu nudi mat kanno diga almano zabanda Jubair ibn al-Huwais ane Umar na shawara bat makatare sahabai do sahabai kai Umar ga shawaran dai almano bayan wato nan kan mangaza kuce kala ga tudin me fa alman kadante Umar kila fara alman ti halman muso galle feriyan go yar mono bore tonton al-islam trara yar mono kazalika in labuwa badawai idu mana labuwa ka samtare no kula hauzu to wani kul banda idu alman kan ga ka ba kuma halman muso Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu ane Umar si tabbata iji almano aga han suka bagum wodin banda nigo ga almano zaban yakan sigo gunma kandu dubar kan mandu walbor kandu bifo walbor kan mandu bifo bor fon lan kage ni kudu so da hinka wal so da hinza kan macin bincike har borodu wala mandu irwa diyan matitir kasi limana diwanon dirnate arano guna mayai irin bore hantummo afo kuddin darsa nam tabbas walewo harno kan irba mate zama a ganin misam sokon Uthman bin Affan radiyallahu anhu ale Umar sai hakika almanu ga suka bagun matkan bore sin ka hauzu matkir ga bayawo bunkonu wani mune takadda fokusin kan bore ga hayi hantum irbi ce ci hakir ga hantum kigisi nam sahaba kasi ne alwalid bin hisham bin mugira alaihi na amirul mu'minin lalle tabbat shawar wanda gubo da halmaci wasu zama lokacin kan irko sham yan irko iraq yan irwin dilla bai da hakikir ka saban da ibonko ne gondin gen diwa ne yaron mu kazaliki gonda soje yake diwa ne kici soje su ruse shi wangare kan go sajera i wani guwani bore kan go kwarara mo ne guwani imajikal mana mangaza no ken sikarra bore kan go wongera wani go wani bore ken go fuyo mo wani go wani ya wondir kasaban bonko ne di ninge harake ce tabbat afo kul gonda matkan iga bananda afo kul gonda matkiga kambuzanda afo kul gonda matkiga yareda wani sai ba na mo modin te zaman almanu ga ka ba gum matka timma na bonko ne ni alwato kin shawaro ne Umar sai son ke Umar na Akil bin Ali bin Abi Talib Akil bin Abi Talib Ali bin Abi Talib a wannan yakutina Umar ne ce da sahaba kasi ne Makhramata bin Nawfal da Jubair bin Mut'am Umar bin Khattab an buroni yace ane sa hakika idiyar no gala rabbai aslai bai hakin sai na race ai gabaran guna borai aslai im borai tanji di wani aslai im gun bor su banantai im sintin bor su banantai im sintin bor su banantai irin ne kabila filana dum filana bor filana ya kunda filana fu filana irma misa sokon da yan in bondum Umar sai wani ci da rason kai Umar ne sai wasintin da annabi wundo bore wasintin da annabi wundo bore in yi mu lokaci kai ka gogoro isintin da banu hashim ya annabi wundo bore ma son kai na Abubakar Siddiq korgo ngai kan da Umar alwato kini nge tira kuna hantan kuma nge haraku sokon gaban Umar lokaci ka ni tira guna Umar ne a wutira wa hansi ai di arne korgo Umar ga wasokon annabi wundo bore inga bore kan na gwa annabi ga ka ba bor fokulu inga bore mo bor kan na gi ya bis bor fokulu da aran zagu be na zaganda aran di bor fokusi no son kar mai gis na kirko subhanahu wa ta'ala na gisi yawo ni ka kidiwa ne wote tabbati hantuma ki ga tum
yar mu kadaliki ka tare diwane oduma kasabun gari ken go tare nge mu i wani isan bisi hala Umar samba Huzaifa te wani duma fo Huzaifa almano kan gado non azaban wangare idu bore kan gwa winnanta da bore kan ga hagunda almano izaban de kala almano cindi hay kan ba ka bisa ki zaman sarka yayi ko wasi ka tare kasan Umar sai ko ina ne Umar sai tabbatin yana almano zaban matkan dir ya marda amma wa hakin cindi ababu mu kuma ba hakir zaman Umar ne yake wa kan cindi kul zaman ko in bore sai tabbati won jineno kirko subhanahu wa ta'ala ni no i won i halaki mulakano mi almano yikanu mana isi ya wono Umar bin Khattab radiyallahu anhu an diwane sekonda Umar asabai ko warino lokacin kan Umar sintika diwano sambu kalmano zaban Umar sintinda borbere hal Umar ko kunuku sahabu fo katine Safwan ibn Umayya ingan sahabu katine al-Harith ibn Hisham da Suhail ibn Amru borwane ya hakika sahabbe yanno amma imandu kunda sintine zabana kina daga borwane yan sahabban batenno wani man boryenno kai wongo halmaci maso amma mo i wani tubo ko kite mana fatu makka ga iman tarku tubi si mana sabiqul awwaluna ira alwato kan Umar azabana man tarku to borwane ga kala ko to dai alwato kan borwane dini nge kunda wadira sanka ine Umar sai ruwan mafaham din zabane wani matini te ko fo jilman dirbon irman fahama al fo gor kete darzan dirno irse dandoni fa ibaka ya te ko songo man ne te hin suru lalle matakaram mila tabbat maki matakaram mil ne yodo wo kewe tambu kati ay sintin de bore ken jama jinal dinaral sam trerano wadin kitima na tanjiro keti bore ken jin kan ta sabiqul awwalunai za muhajire do hari da ansare do hari bore ken jina dinara za muhajire do hari ikunda da bore ken jina dinara mu ansare do hari ikunda ngene sintinda wala se no aran di tanjiro al halu mat kadran dano dan yaro bodda da ten waro wundi beri borenno amma tabbata da mi surun mata ken ma in mi sa sekunda alwato kan borewo afokun ninga badi agoira wangaro kasine al harith bin suhail ngo alwato kan ninga almono sambu so kan ningi yalo ku tabbati madina ko gurma na sham laburra amma fa gono da guwan gumo gamar ganda sahabai kan gono da sham labura yar mu kadalika kalima dina ce kala alwato kan irko subhanahu wa ta'ala ko dala te kisimana doro ne kasine ta'un amwasra na'am alwato kan Umar ana mise kusa kon mason kai agoge diwano gana afo banda burfo kudinga al hakku so kai Umar aka kisin tingal mono zaban maska ga hagunda Umar nuku mana Abbas ibn Abdul Muttalib annabba kaino wala annabba fero alwato kan Umar tukaga Umar ka tira se haikan ga haska bagu kan ko to mana dinar zambar waigu kan aka mana Abbas akwai kunuku mana barranke ga akwai kulmu ko dum mana dumbar wani kina yari mono kazalika Umar ya ko to mana bore kanto kai sai mana sulhu da biya kai yan koy badar wongo banda sulhu da biya ga Umar no bore mono afokulu akwai dum mana dinar zambar taci Umar ya ko kutuku mana bore kan sai mana bore kan na wongo fote kamar ganda Abubakar Siddiq bore kan rida kafata dinara Umar no bor fokunu mana dinar zambar hinza yar mono kazalika bore kan ferije te Abubakar Siddiq a wani khilafara Umar katira fokulse haikan kutuma na dinar zambar hinzi la sabe kala ko kunuku bore kan woni tikanti mana al-kadsiya wongo bore tabbatum won bor fokuna kan kutuma na dinar zambar hinza bor fokul kan woni ra tabbat wara ko dum mana dinar zambar hinza sahabe kan fatima na sham labora ko koy ku wonge ni te so kala be ni feri afokul ko gudu zamanara kan to mana dinar zambar hinka yar mono kadalika bor yan koy gudu mana haikan ko to hal dinar zambar gula sabai katun bora dan zar bora ko karo matkan wasu bai ka zama na tira tabbatu Umar bin Khattab radiyallahu anhu an badance kawani an hudu bore kawani Umar dikki zama na te yawo tabbat kala ko to na ka Umar ko kunuku annabi alaihi salatu wassalam mun no bore ga harban ka Abbas zabanara dinar
zambar waran kicin dugu kaka mana Abbas bin Abdul Muttalib sai wani zabane wani tabbata Abbas yin wannan kanga wani mana kunde wani ni yar mun kazar kumar ayyuka zaban annabi wundo warera wa annabi wandera borfo kulse haikan kutum mana dinar zambar wai la tabe kan borfo kuldu ya wani Umar bin Khattab radiyallahu anhu asabai ka zabane wani tabbat zabane wani Umar man sintin dinga bon yar mun kazar kumar aman ngundo bore do bor haykulu wani rakadai haykil ko subhanahu wa ta'ala na arzakan dinda kasin ma na zamana ra Umar bin Khattab radiyallahu anhu agoyawo halakato kala Umar tabbat irgane hantum wallim ne tarikh hantum ka garu Umar si tarikho hantum yo matani ga tarikho hantum da danga matani ga tarikh hantum da zama labai kurgon ne tarihi tarikho ti ibn kalandire da sakon yallo kan na ima alwati bai wati din larabai igi kabun da cebero wongo abanda da haikan kala cebero wongo jini wani larabai kabun da wali gun wongo beri fo im kabun da wali gun mana dingar beri fo kante wala mis beri fo im kabun da yawo no larabai nge kabun ite da isin da alwati tabbatanta yawo kan ga gabu kan boy ginge kalanziya kina kan boy ginge mana ginge tarifo kina irga bai kan farisan te duru manke afo kulgon ninga tarihi kulgon ninga kalanziya kiti afo kul kabu imma ya annabiyan mera afo hayyan wali makabun ninga tor ber fo atayan wali gunda hi fo ber fo kanga beri do im kabun da hayan to wannan mano Umar Khattab radiyallahu anhu agbin ma sigir wadin te tabbata haikan kan wani mo har yanno garu katun har yankan go furkira alwato ka alman bangai mana sahabeera borenno iwo dukan da can da yami sirra tarifo jangati wasika maka ka to Umar do wasika da isbe alwat kan wasika no hal manno wonno wal haram wonno warbine wasika o haya kan maga wasika hala hayadni bonza wali mana bonza hayo ma asmai ka garu mana Umar sidrowara wani sai Umar bin Khattab radiyallahu anhu aka furma tarifo hantum yarra bore mu ko bai insha Allah da di maskin tarifo ne hantum da maskina misa sekonda idi hiro goreera halaka sir yi di feri fon ko kante da wangu fon ko kai ko kete kellum ko kunuku hay kan garu Umar sai bin Khattab Umar bin Khattab sai awan ba funara kala an dunya gurbani yarra da kiddo de ko ma da mizan hasanati ra min ikhlas da kira tilkum ya firsi subhanakallahumma wa bihamdik أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته